raihanatu ajiyar zubahi dai ta ce masoyina barka da zuwa, ganin ka kadai ya sa zuciyata ta samu salama, domin na san da cewa bakin cikin da nake ciki yanzu nan za ka yi, daman yanzu nan Hafsa ta gama bata min rai a cikin gida. Masoyiyata me zai dame ki bayan kina da ni kuma muna da Allah? Abin da nake so da ke shine ki abin da kika saba yi. Habibi na kenan, kai dai baka gajiya a duk lokacin da nake cikin kunci, kai ne kadai kake iya fitar da ni. Ta ya zan yi? Na riga na kamu da sanki, kuma duka abin da zai faranta miki rai shi zan yi. Shikenan, yanzu abin da nake so da ke ba tare da ɓata lokaci ba, ki rufe idanuwanki ki ajiye numfashi, zan cilla da ke waccan duniya da muka saba zuwa kowane lokaci. Habibi na kenan, na gode da wannan gudunmawa ta. To masoya masu sauraro, anan za mu tsaya. Ashirin Arewa TV zai ci gaba da kawo muku a kowane lokaci.